Wato matsalar tsaro a arewacin Najeriya, abu na farko da gwamnati za ta fara yi shi ne ta rage adadin mutanen da suke shiga wannan ta'addanci, ba wai iya yaƙansu ba, saboda a yau idan aka yaƙe su, in su 10 ne aka kashe su yau, to gobe sai ka ga 20 sun ɓullo, me kenan? Ana ƙara recruiting ɗinsu. So matakin farko da gwamnati za ta yi shi ne ya zamana cewa ta tabbata wannan 'yan ta'addan da suke ta'addancin nan sun daina ƙaruwa. Na biyu kuma ya zamana cewa an ƙarfafi sojojinmu da kayayyaki na zamani, kuma ana ba su dama, ana sahale musu suna amfani da wannan kayayyaki na zamani. Su dinga amfani da irin surveillance na zamani, su dinga amfani da irin drone na zamani, a samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin army da air force da navy a kudancin Najeriya, saboda dukkanin ƙasan tana da buƙatar tsaro. Sannan abu na gaba, akwai masu ɗaukan nauyin waɗannan 'yan ta'addan. Yanzu ka sare bishiya ne, ka zo ka ce kana so ka sare bishiya, amma sai ka sare rassanta ka bar tushen? Kai ka sani ruwan damina na sauka, wannan bishiyan, wannan tushen da ka bari za ta yi toho ta ƙara girma. To amma me za ka yi idan kana so ka kawar da wannan bishiyan a wurin? Shi ne ka cire ta har tushe, ka tabbata jijiyanta ya bar ƙasa, to daga nan ne ba za ta ƙara yin toho ba. To waɗannan 'yan ta'addan ya kamata a je a tabbatar da masu ɗaukan nauyinsu a kawar da su daga ban ƙasa. Sannan abu na gaba shi ne bakin boda da aka bar shi sarere ana shigo da makamai, shi ma a je a dakatar da shigo da makamai. Jami'an tsaro sun sani, a bar su su yi aikinsu. Jami'an tsaro sun sani, a ba su dama su yi aikinsu. Jami'an tsaro sun sani, a ƙarfafe su su yi aikinsu. Sannan kuma ya kamata a ce an samu haɗin kai tsakanin jihohin arewacin Najeriya. Bai kamata a ce wai don Zamfara ana ta'addanci ba, Kano su zauna su yi haka. Bai kamata a ce gari kamar Kaduna ana ta'addanci, Kano su zauna su yi haka. Wannan shirin shi ya jawo ga shi yanzu ɓangaren Shanono da Tsanyawa Kano ma ana shigowa. Amma mene ne? Da tun farko an samu wannan haɗin kan, ya zamana cewa idan an taɓi Zamfara, Katsina ta ji ita aka taɓa, Sokoto ta ji ita aka taɓa, Kebbi ta ji ita aka taɓa, Jigawa, Kano, Kaduna, Katsina duka su ji su aka taɓa. So wannan shi ne haɗin kai. Sannan ya kamata a ce an samu joint force tsakanin waɗannan jihohin. Kano tana da state policing, police kenan, wannan tana da nata state wannan Zamfara, Katsina suna da shi, kuma su dinga haɗaka suna operation tare. Wannan shi ne fa abin da last week yankin Inyamurai suka yi. Western state garuruwan Inyamurai gwamnoninsu suka haɗu suka yi meeting gaba ɗayansu suka haɗa kai, suna so su fitar da wannan state policing, regional policing. Ya zamana suna da police amma na iya yankinsu na Yarbawa, saboda me? Su ba ma yankunansu tsaro. Yanzu mutanenmu 'yan arewa in za su shiga kudancin Najeriya a mota, bincike ake musu, ana wulaƙanta su, ana musu ƙazafi, ana ce musu 'yan ta'adda. Amma mu gwamnoninmu me suka yi? Can in ka je North East, an bar Zulum yana fama da Boko Haram a Borno shi kaɗai. Maybe ma ka ga babu wani kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da maƙotan shi. Maƙotan shi su Yobe, su Adamawa, su Taraba, su wannan Gombe da sauransu. Ana region ɗaya, ya kamata a ce an samu regional policing. Ya kamata a ce North West, kai arewa gaba ɗaya 19 state ya kamata a ce suna da police nasu na zaman kansu. Muna da tsari, duk wanda zai shigo ya zamana an san, muna da tollgate, duk wanda zai shigo ya zamana an san da shigowan shi, an san kuma ina zai je, an san ina zai dosa. Wannan regional policing ɗin ya zamana cewa suna da surveillance gaba ɗaya arewacin Najeriya, tun daga Borno har Sokoto, tun daga Katsina sama kenan har Abuja ƙasa, har zuwa Kogi state, duka ya zamana cewa akwai wannan tsarin na regional policing. Amma muna yi? Sannan mu fahimci cewa su jami'an tsaro fa, su fa suna rage yawan ta'addanci ne, amma ba su kawar da shi.
menene yake kawar da ta'addanci? Shine shugabanci na gari, shine jagoranci cikin adalci, shine jagoranci da ake yi irin na masu hikima, masu fasaha, masu ƙwaƙwalwa, ba jagoranci irin na siyasa da wautar da hankalin mutane ba. Akwai abubuwa da yanzu zan faɗe su guda 6 wanda in dai aka bibiye su to insha Allahu za a samu sauƙin wannan ta'addanci a arewacin Najeriya. Na farko shine a tabbata duk wani ɗan siyasa da yake da alaƙa da 'yan ta'adda ko kuma yake da koda zargi ne, to tabbas a riƙe shi, a kulle shi, kar a sake shi har sai an magance tsaro a arewacin Najeriya. Saboda me? Akwai zargi mai ƙarfi kan cewa 'yan siyasa na amfani da 'yan ta'adda cewa suna amfani da 'yan ta'adda wurin cimma burikansu na siyasa. To ba ruwanmu da maganan kotu wai a je a tabbatar, a'a ba a tabbatar ba, to mu ba wannan ba. Kawai abin da muke so gwamnati ta yi, duk wani ɗan siyasa da zargi ya faɗa kansa, in yana cikin gwamnati a cire shi, in yana cikin gwamnati a cire shi, sannan kuma a riƙe shi. Ba kamu za a mai ba irin na prison, a'a, za a iya mai arrest irin na gida, a riƙe shi, ba zai je ko'ina ba har sai ranar fitan shi, to ranar da aka gama ta'addanci. In ba a gama ta'addanci ba to kar a kuskura ya fita. Abu na biyu da zai maganin ta'addanci a arewacin Najeriya shine akwai abubuwa da suke faruwa a ƙasa wanda yake faruwa yake jawo 'yan ta'addan nan suke shiga ta'addancin nan. To gwamnati ya kamata ta bincika kuma ta magance waɗannan matsalolin. Bari in ba mu misali, kamar yanzu wani ramuwar gayya ne zai sa ya shiga ta'addancin nan, wani rashin sana'an yi zai sa ya shiga ta'addancin nan, wani tsananin mugun son kuɗi da son zuciya zai sa ya shiga ta'addancin nan, wani an yi brainwashing ɗin shi. Gwamnati sai ta duba ta ga, a'a, waɗannan ne dalilan da ya sa kuke shiga ta'addanci? Rashin aikin yi, rashin ilimi, ku je in titi ne ba su da su a local government da ƙauyukansu, ku kai kowane ƙauye ku kai mai titi, kowane ƙauye ku je ku zuba musu sola, kowane ƙauye ku je ku gyara musu makarantunsu, kowane ƙauye ku je ku ɗan musu wuraren da za su samu opportunities, ku sa musu sola da za su samu aikin yi da sauransu. Wallahi za a rage shiga wannan ta'addanci. Waɗanda suke ciki kuma already a kama su, su kuma waɗanda ba su riga sun shigan ba, a je a musu social amenities ɗin da zai kawar musu da tunaninsu a kan ta'addanci. Sannan abu na uku da zai kawo sauƙin ta'addanci a arewacin Najeriya shine a samu tsari mai ƙarfi na ilimi. Wato na farko, ilimi ya taɓarɓarewa a Najeriya da misali ba a cewa komai. Yanzu misali a arewacin Najeriya, ni in dai kana son karatu na primary da secondary mai ƙwari, to tabbas ka tafi private. In har kuma kana buƙatar karatu mai ƙwari na jami'a, to ka tafi na gwamnati. Me ya jawo haka? Saboda na gwamnati suna da system mai kyau, akwai tsari mai kyau, kuma sannan ba a ƙarƙashin jihohi suke ba. Shi sa ko secondary ɗin da primary waɗanda suke ƙarƙashin federal sun fi karatu, sun fi wanda suke ƙarƙashin jiha karatu. To a shawarce, gwamnati ta dawo da makarantunta a hannun jami'o'i na gwamnati. Kamar yanzu misali a ce Bayero University da North West, sai a raba secondary school na gwamnatocin Kano gaba ɗaya ya zamana cewa suna ƙarƙashin wannan jami'o'i. Ni na tabbata profesoshin nan da lecturorin nan ba za su yi wasa wannan makarantun su lalace ba. Babu wani malami a secondary school da za a zo a ɗora mai a wannan tsarin ya ƙi yin aiki. Amma me? Saboda an raina gwamnatocin jihohi, sai malami ya je makaranta ya ƙi aiki. Ko da yake ba ma laifin malaman ba ne, laifin gwamnatin ne. Ba gini, ba office, ba komi da malami zai karatu. Ko ka zo makaranta ya za ka koyar da ɗalibai? Aji ɗaya yara sun fi 100, ta ina za a yi karatu? So waɗannan makarantun a cire su, ko a dai yi wani dabaran da zai zamana cewa an musu tsari mai kyau
ko kuma jami'o'i su ne suke da haƙƙi na gudanarwa a wannan makarantun, da za a yi upgrading tsarinsu ya zamana cewa ɗan talaka yana samun karatun da ya kamata. Abu na huɗu shi ne a dinga adalci wajen shari'a ko kuma arresting mutane. Da yawa wallahi daga cikin mutane wanda suke ta'addanci, wasu sun rasa inda za su je su nemi haƙƙinsu ne, musamman rikici irin na Fulani ɗin nan. Wasu kuma an yi arresting ɗinsu ne aka zalunce su. Abu na biyar shi ne ya zamana cewa gwamnoni suna da haɗin kai. Idan gwamnonin arewacin Najeriya ba su haɗa kai ba, wallahi ba za a samu sauƙin matsalar tsaro ba. Rikici a Benue, rikici a Jos, rikici a Kaduna, rikici a Kano, kowace jiha an bar ta ita kaɗai take rigiman kanta. Don me ba za a samu unity tsakanin gwamnonin arewacin Najeriya ba, kamar yadda aka samu a gwamnonin kudancin Najeriya suna haɗa kansu. Su fa ta'addancin bai riga ya kai musu kamar yadda ya cin mana ba, amma su suna ta ƙoƙari sun yi implementing kaza, sun yi implementing kaza, sun yi implementing kaza, saboda me? Su kawo wa yankinsu sauƙi. Mu me muka yi? Me muka yi? Sai dai ka ji an faɗa a baki, sai dai ka ji rahoto, amma ba za ka gani a aikace ba. Su ko tun kan ka ji rahoton za ka fara gani a aikace. Sai abu na shida shi ne ya zamana cewa akwai wani rehabilitation center ga waɗanda suke cewa su tubabbin 'yan ta'adda ne. Kamar misali 'yan Boko Haram. Last an ce akwai wani ɗan Boko Haram da ya tuba ya shiga aikin vigilante, daga aikin vigilante kuma ya je ya kashe wani. Saɓani ya haɗa su kawai ya kashe wani. So da zuciyar already a ƙeƙashe take. Sai ya zamana cewa duk wani tubabben ɗan ta'adda, to ba prison za a kai su ba, amma suna da rehabilitation center. In ka tuba za a cilla ka wannan rehabilitation center sai ka shekara 5 ko 6 sannan za ka fito ka ci gaba da rayuwa. An tabbatar da cewa an clearing ƙwaƙwalwarka, an dawo da kai kan saiti. Amma duk wanda yake wannan ta'addancin wallahi ƙwaƙwalwar shi ba nan ba. Yawwa, abin da muke so mu ga Arewa ta zama shi ne, muna so mu ga 'yan ta'addan nan sun daina ƙaruwa. Muna so mu ga cewa an koma yin noma, an koma tafiye-tafiye, za ka tashi komin tsawon dare ka tafi duk garin da ka ga dama ba tare da wani barazana ba. Za ka shiga daji duk nisan gonarka za ka je ka yi noma ka dawo ba tare da barazana ba. Sannan kuma muna so mu ga tattalin arzikin ƙauyaku da local government da suke wajen gari ya bunƙasa. Sannan kuma muna so mu ga an samu ƙarin yarda tsakanin gwamnati da al'umma. Saboda in babu wannan yardan ba fa za a samu ci gaba ba a yankin wannan arewacin namu na Najeriya. Sannan kuma a cire politics, a cire siyasa, a daina amfani da 'yan ta'adda wurin siyasa, a daina amfani da 'yan daba wurin siyasa, a daina amfani da bandit wurin siyasa. Ya zamana ana siyasa mai tsafta. In za ka yi adawa, ka yi adawa irin ta siyasa, ba adawa ta mugunta ba. Allah ya kawo mana sauƙi a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Wassalamu alaikum.